daga nan ne za ku rinka gane kullum ka daina ɗaukan zafi 'yan ɗariƙa sun yi kaza 'yan shi'a sun yi kaza za ka yi haka saboda ainihin kishi na addini. Amma minan na'iyati siyasiya kai wa ya hana ka kai naka? Wa ya hana mu wannan karatun yanzu? Babu. Waye ya hana a sa wannan karatun a tashar sunna yanzu cikin 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ko 'yan kaza? Babu. Mu ne ahlus sunna imu da muke cewa kanmu 'yan salafiya. Gashe in kuka tashi bai kamata so da dama ku rinka mantawa mu dinnan muna da matsala ko ba mu da matsala. Kullum sai kana ganin 'yan shi'a sun yi kaza wallahi dole a hana su. Kana hauka ne, ba za ka iya hana su ba. Amma akwai yadda kai kuma za ka tashi ka rusa su gaba daya, shine ka tashi ka karantar da taka aƙidar. Kuma menene ma ya haifar da samuwar waɗannan 'yan shi'a, menene ya haifar da yaduwarsu da ƙarfafuwarsu, shine rashin bayyana waɗannan abubuwan tun da wuri. To amma mutum nawa ne daga cikin ahlus sunna ma suka risko waɗannan abubuwan shekaru 20 da suka wuce? Mutum nawa ne suka rusko, suka hango, suka hasaso ga abubuwan da zai faru? Yanzu kasashen Nijar, kasashen Ghana, kasashen Cotonou da kasashe na Benin Republic da sauransu, yanzu a cikin waɗannan kasashen mutum nawa ne suka hasaso nan da shekaru kaza? Yanzu 'yan shi'a suna nan suna ta gina marakis. Abin da za ka ce wa ya hana ahlus sunna su